Na kira ga dukkan wanda suke ganin cewa lallai lallai ya kamata a samu saiti na al'amura, to ina kira gare su a aikace mu zo mu haɗu, a aikace mu zo mu yi wani abu wanda zai kasance taimakawa al'ummarmu ne. Wallahi ba abin da Allah yake so fiye da kasancewa mun haɗu da juna, mun yafe wa juna, mun yi wa juna afuwa, mun kuma tunkari hakikanin maƙiyinmu gaba ɗayanmu. Wallahi ba maƙiyi a duniyar nan fiye da dukkan waɗanda suke son allantuwa akan duniya baki ɗayansu, su ne maƙiyinmu na hakika. Ko su waye? Amerika ce, Ingila ce, Faransa ce, waɗannan su ne hakikanin waɗanda suke maƙiyan wanda za su kawo mana cikas a cikin al'amuranmu. Al'ummarmu sun zama mazluma. Ku dubi al'amuran Afirka ta ɓangaren tattalin arziki. Mu dubi inda Faransa yanzu aka kama su sun ɗebo sun sato gwalagwalai a cikin a ƙasar Mali. Mu dubi irin yadda ƙasar Afirka ta yamma take son ta harada al'ummanta ta samar da wani abu wanda za ka iya cewa kuɗi ƙwaya ɗaya da za su taimaka al'ummanta. Mu dubi inda Faransa ta yi mana hawan ƙawara ta shigo cikin al'amuranmu. Duk ga makiyanan na hakika a samanmu muna kallonsu. Waɗannan da suke cikin gida, waɗanda muke kallonsu ba su ne makiyanmu ba. Saboda menene? Waɗansu ne waɗanda 'yan siyasa ne aka yi zaɓe aka zaɓe su suka kama al'amuran gwamnati. In ma mutum yana kuskure, ba zan ce wani baya kuskure ba. In ma mutum yana kuskure, ba ka koma gefe ka ta zaginsa kana tsine masa shine hanyar gyara ba. Wannan ba ita ce hanyar gyara ba. Hanyar gyara shine ka kusance shi, ka masa magana. Allah ta'ala da ya tura Musa da Haruna zuwa ga Fir'auna, akwai wani wanda ya kai Fir'auna shedanci a duniya, amma Allah ta yi faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku je ku gaya masa magana wacce take mai taushi, watakila zai kasance ya tuntuntuni ko kuma ji tsoro, ya ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo daga baya. Haka kuma suka yi. To menene matsalarmu ne? Menene matsalarmu? Wallahi tallahi zagi na wani shugaba, wallahi tallahi la'ana na wani shugaba da ba abin da zai haifar mana. Hatta waɗansu 'yan shi'a abin ban takeici za ka ga sun mai da zagin waɗansu daga manya-manyan shugabanni abin girmamawa a wajen ahli sunna a cikin tarihin musulunci. Za ka ga sun mai da zaginsu ya zama kamar wani addini. Wannan ya zagi Abubakar, wannan ya zagi Umar, wannan ya zagi Usman, wannan ya zagi Aisha, wannan babu shi a cikin al'amura na shi'anci. Duk wanda yake da wannan wani abu ne wanda 'yan mulkin mallaka suke son su haifar mana domin su kawo wani abu na rigingimu tsakaninmu. Babu shi a cikin koyarwar al'amura na bin Ahlul Bait alaihimus salam. Duk mu dawo daga waɗannan abubuwa, mu zo mu riki koyarwa ta Ahlul Bait alaihimus salam. Koyarwa ta hakika ta Ahlul Bait alaihimus salam. Mu so juna, mu koya mutane akhlaq din Ahlul Bait. Imam daga cikin imamai, Imam Sadiq al-Salim, law aliman nasu mahasina kalamina lattaba'una, da ashi mutane za su san kyawawan maganganun da muke faɗa musu, lalle da sun bi tafarkin mu, da sun zo sun bi waɗannan shugabannin da Allah ya farlanta biyayya gare su. To al'umma ba su san su ba. Mu kuma da ya kamata mu sanar da mutane su wane ne su. Mun kasance waɗansu mutane bayan za ka zagan mun wani wanda nake girmamawa, ka ce kuma gobe in saurari maganarka. Duk waɗannan abubuwa mu sa su a gefe. Allah ta'ala ba abin da ya tsina a cikin al'amura fiye da shirka. Shirka gumaka da ake bautawa saɓanin Allah. Ubangiji subhanahu wa ta'ala rabbul izzati sai ya shaida mu kada mu zagi gunki. Gunki ba wanda ake bautawa a maimakon Allah. Allah ya ce kar ku zagi gunki. Wala tusubbu allazina yad'una min dunillahi qawmin ghayrillahi, kar ku zagi waɗannan da suke kira saɓanin Allah, kar ku zage su. Fa yusubbu allaha adwan bighayri ilm. Saboda haka me yasa za mu kasance mun ɗauki wasu abubuwa sun zame mana kamar su ne addinin? Wallahi ba addini ba ne wannan. Zagin wani, tsine wani, la'anan wani ba shi ne addini ba. Ko da ko mutumin azzalumin ne a zahiri yana zalunci, zagi ba shi ne ba. Ku yi masa nasiha. Akwai kamar yadda na faɗa, azzalumi fiye da Fir'auna, amma Allah ya ce a yi masa magana mai taushi. Dan uwanmu waɗanda suke ganin cewa sun ɗaukar wa kansu irin wannan hanya, don Allah mu sa shi gefe,
mu zo mu haɗu juna mu yi abin da ya dace mu yi wajen isar da sabon ahlul bait alaihimus salam. Najeriya tana buƙatar mu, tana buƙatar gudunmuwar mu. Yau in muka haɗu muka zama abu guda, muka zama muna da murya guda na rantsi da Ubangiji, taimakon da zamu yi al'umma a cikin ƙasar mu Najeriya, taimakon yana da yawan gaske. Amma mun ƙarar da rayuwar mu gaba ɗaya, tsine wancan shugaba, zakin wannan shugaba, to menene zai faru? Me ko muka samu da muke ta wannan yanzu zuwa wannan lokacin, wace natija muka samu na zage-zagen ko na tsinuwar, me muka samu a ciki? In ba mu yi abu, ko da kira kake zuwa ga Allah, Allah cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana, haka Allah ya subhanahu wataala ya ce. Don Allah na annabi ina kiran yan uwanmu baki daya, yan uwanmu na harka islamiyya, da kuma duk waɗanda suke yan shi'a daban-daban, ƙungiyoyi daban-daban, wallahi ƙarfin mu gaba daya, hikimar mu gaba, isar da sako na albeta hakika shine mu bi da hikima din da suka dora mu akai, hikiman da Allah ya ce mu bi, mu zo mu haɗe tare, mu zama masu murya guda, mu fito mu nuna al'umma son su muke yi. Bayan da aka ce kana so na, amma kana tsine mun, kana zage na, in kuma muna son su to mu zo mu yi musu hidiman da ya kamata. Mu zo mu haɗu, wallahi za mu iya kawo taimakon da za mu iya yi wajen tabbatar da zaman lafiya a Najeriya. Muna da wannan ƙarfin da za mu iya tabbatar da namu gudunmawa ɗin. Amma bayan da aka ga gudunmawan ka ta zaman lafiya a Najeriya, alhali kana zagin mu hukunta, kana tsinewa wa shugabanni. Wannan ba shi ne hanyar shi'anci ba, ba ita ce tafarki, ba shi ne tafarki ba. Labari ya zo mana cewa shi kansa General Buhari, shugaban ƙasar Najeriya, yana ƙoƙari a cikin 'yan kwanakin nan ya ga cewa ya yi magana da gwamnatin Kaduna, an saki Malam Zakzaki. Wannan labari ne ya zo mana, hatta mahukuntan Iran, shugabannin Iran, wannan labarin ya zo musu, kuma duk kowa nan ya yi farin ciki da wannan labari. Saboda haka mu kuma akwai wani move, wani motsi da muka yi, dudu-dube bi 'yan satuttuka ba, kuma akwai natija mai kyau. Wannan motsi da muka yi shi ne cewa mu ga an warware al'amuran shi'anci a Najeriya ta hanyar ruwan sanyi. Waɗansu da dama ba su san wannan motsin da ake ba. To a taƙaice, akwai wasu jama'a da suke tuntuɓar gwamnan Kaduna, da kuma insha Allahu muna fata in ya ba da wannan lokacin, in shi'a waɗanda ba 'yan harka islamiyya ba za su je su zauna da gwamna Ar-Rufa'i, su roƙe shi gwamnatin Kaduna ta janye dukkan wasu tuhumomi da take wa Malam Zazzaki, a samu a sake shi ya je ya nemi lafiyarsa, a zauna lafiya. Duk waɗannan ƙoƙari ana nan ana yi, saboda haka ma a nan nake kira, ko da dai akwai waɗanda za su zo su samu waɗannan malamai, amma ni ma a nan ma ina kira malaman nan. A cikin waɗanda muke fatan za su samu shiga cikin wannan kwamiti da za su je su haɗu da gwamna Ar-Rufa'i, akwai Malam Nura Das daga Ra'af, akwai Malam Hamza Lawal daga ainihin Sakafatul Sakalain, akwai Malam Hafizu, Dr. Hafizu Sa'id. Waɗannan mutanen suna daga cikin mutanen da aka bada sunan za su haɗu da kuma waɗansu waɗanda ba na son faɗi sunansu, sanannu ne, wato lecturori ne, wasu daga cikin waɗanda suke ainihin jami'o'in Najeriya. Ana nan ana ƙoƙarin a je a yi magana da gwamna Ar-Rufa'i da sunan, don Allah ya ji tsoron Allah ya taimaka gwamnatin Kaduna dukkan wasu tuhuma da take wa Malam Zazzaki ta janye, domin a samu zaman lafiya a cikin al'amura. To wannan ƙoƙari daga ɓangaren ainihin shi shugaban ƙasa, muna godiya, Allah Ubangiji ya taimaka ya sa ya yi ƙoƙarin jawo hankalin gwamnatin Kaduna ta saki wannan bawan Allah a samu zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. Su kuma mabiya Malam Zazzaki, don Allah, don annabi, dukkan wani tunani da suke da shi su ma su sa shi a gefe. Abin da fa ya faru ya faru, ba fa yanda za ka yi abin da ya shige ka sake dawo da shi. Zaman lafiya fa ya fi komai, kamar yadda Bahaushe yake, zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Mu zauna lafiya da dukkan al'ummomin nan, shugabannin nan, mu taimaka musu a kan me, a kan su zo su fahimci, in ma muna tunanin ana amfani da su, ƙasashen wajen na amfani da su wajen su tursasa wasu daga cikin mabiya ainihin shi'a a Najeriya, to duk waɗannan abubuwan ba abin da zai warware mana, illa mu zama mun ɗinke da junanmu, mun kuma fuskanci su waɗannan shugabanni bin nasiha, amma ba ainihin ta hanyar fauda da zage-zage ta tsinuwa, wallahi ba za ta kai mu ko ina ba.
zaman lafiya a Najeriya muke bukata. Kuma Najeriya kasan mu ce, kuma ba abin da zai tabbatar da al'umman nan da ci gaban ta illa mu zauna lafiya. Saboda haka kira na kenan mu yafe wa juna gaba daya. Mu zauna lafiya da junan mu daga wannan rana, wannan shahada ta Shahid Kasim Sulaimani ta zama wata ainihin shahada da Allah yake so ya amfani da ita wajen dinke barakan da ke tsakanin ƴan shi'an duniya baki daya. Kuma mun gani a aikace a wasu kasashe ga abubuwan da ke faruwa duk an zo an hadu ko a Iran din ma duk wasu bangarori yau sun haɗe da juna. Ga kuma shi'an Zaidiyya da ke Yemen da ƴan shi'an Ithna Ashar da suke sauran kasashen duniya yau sun zama abu guda. To mu ƴan shi'an Najeriya mu bar dukkan wani bambance-bambance, kuma ina kira ga waɗanda za su iya fitowa a aikace muke so a yanzu. Malam Dr. Hafiz Sa'id, Malam Tahir Gurfa, na san ku da kokari, ku yi kokari daga goben nan ku haɗu da juna ku je wajen Malam Nura Das, ku je wajen Malam Hamza Lawan, ku nemi ainihin don Allah duk su yafe abubuwan da ya faru a baya, su zo a haɗu a yi wa juna afuwa a tafi tare da juna. Sannan a yi kokari duk wani abu da yake na sabanin da da ya shiga tsakanin mu mu dauke shi a matsayin shedan ne ya shigo cikin al'amuran mu. To amma mu ba wa shedan kunya, dan uwa mu ba wa shedan kunya, wallahi babu abinda yafi mana illa mu kasance muna bin abinda Allah yake so. Allah ku yafi son mu kasance abu guda. Wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarruqu, haka Allah yake cewa. Mu haɗu gaba ɗaya mu yi abin da ya dace. Malam Hamza, don Allah don Annabi, inda mun yi takon saka da kai, ina neman kai mun afuwa. Duk abin da kai ni na yafi maka, kai ma ka yafi mu. Malam Nura, Malam Hamza da kai da kuma Malam Hamza da duk waɗanda suke tare da juna, don Allah mu yi juna afuwa. Mu zama abu guda, don Allah kira na ga Malam Hamza. Wannan maganganun nan, wannan silsilar nan ta ƴan harka sun harbi kansu a kafa, don Allah, don girman zatin Ubangiji, don daraja a'immatu Ahlulbayti, don Allah, Malam Hamza, mun roƙe ka a bar wannan silsila din ta isa haka, don Allah, don Annabi, a zauna da juna lafiya. Hatta waɗansu ɗaiɗaiku waɗanda ba malaman addini ba, irin su wannan Muhammad Ibrahim ɗan Kadunan nan, don Allah, don Annabi, wannan abun da ake ta yi, wannan maganganun da ake ta yi muke ji, ana cewa Allah ya ƙara masa baƙin ciki, don Allah daga yau a dinga masa addu'a, a dinga cewa Allah ya ƙara masa farin ciki, don Allah. Malam Ibrahim Muhammad kai kuma don aka nemi afuwar Malam Hamza a aikace, don Allah, don Annabi, duk mu zauna lafiya, don Allah, don Annabi. Wannan lokaci sunansa lokacin yafiya da yi wa juna afuwa. Abu ya ishe mu haka, musamman abin da muka tunkara maƙiyinmu na haƙiƙa. Maƙiyinmu na haƙiƙa, wallahi duk cikin gidan nan da muke ganin muna tare da juna, duk babu maƙiya a cikin tare da mu. In akwai, to shaiɗan yana sawwala mana wani abubuwa. Saɓani ba yana nufin ƙiyayya ba. Dole ne kowace munazzama, kowace mu'assasa tana da shirye-shiryenta, tana da programs ɗinta. Ba ku yanda za a yi ina kan program ina ka ce in daina. Ba wannan ne kiran mu ba, kowa ya shiga da programs dinsa, amma dai mu haɗu da juna, mu dina zagin juna, don Allah wannan shahada ta Kasim Sulaimani ta zama nuqtatul intilaq. Daga nan mu ga duk canje-canje a cikin social media, mu ga mun dina zagin junan mu, mu ga mun dina zagin ma'assasoshin mu. Duk abin da ya faru ya faru. Su ko ƴan Gombe community, ku yi kokari ku yafe wa Malam Nura ƴan Ra'af, ko Malam Ra'af, Malam Nura ƴan Ra'af, ku yi kokari ku yafe wa ƴan Gombe, a zauna lafiya. Duk abin da ya faru ya riga ya faru, don Allah daga wannan rana shahadan wannan bawan Allah rana ce Ubangiji yake son ya amfani da ita wajen dinke baraka na ƴan shi'a baki ɗaya a duniya. Ba ma ƴan shi'a gaba ɗaya ba, hatta musulmai baki ɗaya, tunda mun gani a cikin wannan rakiya da aka yi masa ba kullun shi'a ne suka halarci wannan rakiya din ba. Saboda haka, don Allah, don Annabi, kiran da nake kenan gare mu baki ɗaya. Ni ɗan uwanku ne mafi ƙasƙanci a cikinku, ba ina magana ne akan wani abu na allantuwa akan kowa ba, ni ba shugaban kowa ba ne, ni ba kowan kowa ba ne, ina yin wannan magana ne saboda gaba ɗayan muna ƙarƙashin wilaya ne.
walayatu ahlul bait alaihimus salam waɗannan bayan Allah da Allah ya farlanta mana mu biyayya gare su wallahi duk gaba ɗaya abin da suka kira gare shi kenan sulhu da zaman lafiya hatta imamul muwahhidin imamu alaihi salam wanda yafi kowa kasancewa mazlumi kun ga inda ya zauna da khulafa'u kun ga inda ya zauna da duk wanda suka cutar da shi kun ga inda ya kasance al'amuransa mun ma mu yi koyi da waɗannan bayan Allah wannan shine roƙona gare mu baki ɗaya ubangiji subhanahu wataala yana nan yana jira mu ga menene za mu kasance ubangiji a kowane lokaci yakan bada dama ya kuma daman nan da zai bayar ba mu san ta wani hanya zai fito da wannan damar ba to amma muna da yaqinin cewa damar da Allah ya fito mana da ita domin mu dawo taitaye mu shiga hankalinmu mu dawo mu zama abu guda ita ce wannan shahada da wannan bawan Allah Qasim Sulaimani shahid ya samu a cikin wannan ranaku shahadan da ya samu a hannun mafi zalincin mutanen duniya baki daya mafi allantuwan ainihin gwamnatocin duniya a hannun wanda suke mafi munin ainihin mutanen da za su yi kiran mutane da cewa wasu na kare ƴan adamtaka amma su ne suke rusa ƴan adamtaka a hannun su ya shahada saboda haka wannan dama ce Allah ya yi amfani da ita domin ya farkar da mu daga baccin da muke akwai wani hadisi da zan karkare da shi ko da ke ba hadisi bane a cikin littattafan mu na addu'a akwai wannan addu'a ne Allah to subhanahu wataala a kowane lokacin mu ne masa wannan ainihin addu'a din wannan addu'a din muna roƙon Allah Allahumma ja'alna bil ilmi amili ubangiji ka sanya mu mu kasance mai suyin aiki da ilimi ilimi ba lalle sai malamin da yake karatu mai zurfi ba ko ya ka san wani abu to kai aiki da shi to muna roƙon Allah ya sa mu mu zama masu aiki da ilimin da Allah subhanahu wataala ya ba mu Allahumma ja'alna bil ilmi amilin wa bit ta'ati qa'imin Allah ka sanya mu daga cikin waɗanda za mu kasance mun tashi wajen yi maka biyayya biyayya ku ta Allah ta'ala ga ayoyi nan barkatai waɗansu mun karanta su ubangiji baya son tafrika tsakanin al'ummarsa baya son dukkan wani abu da zai kawo rarrabuwa kiran mu yake da bisa wahada to wannan kiran na Allah ta'ala ubangiji ya sanya mu kasance mun tashi wajen yi masa biyayya da wannan kiran da ya mana wala taj'alna usara fi aidi adh-dhalimin ubangiji kada ka sanya mu mu kasance abun ganimantuwa a hannun azzalimai Allah ta'ala kar ka sanya wani lokacin da azzaliman duniya ko su wane ne su za mu shiga hannun su a matsayin mun zame musu fursunonin yaki kada Allah ka kawo wannan rana ubangiji Allah kuwa zai iya yin wannan kuma ubangiji laysa 'alallahi bi'aziz ba abin da ya gagara ubangiji subhanahu wataala amma irin wannan al'amura din bi shartiha wa shurutiha daya daga cikin sharutan da shine mu zama abu guda karfin mu yana tare da juna idan muka zama abu guda muka zo muka yafi wa juna muka kasance mun manta duk abubuwan da muka yi kore dukkan wani abu da shaydan zai iya sawa a zukatan mu na hasada da wani abubuwan da shaydan zai iya sanyawa na gilli a cikin zuciyar mu tun anan mu fitar da wannan abubuwa sannan muke roƙon Allah subhanahu wataala wana bihina min nawbatil ghafilin Allah ubangiji ka tasar da mu ka farkar da mu daga baccin gafalallo baccin gafalallo ya yi wa akhwani abu ne wanda yake mai cutarwa wani irin bacci ne wannan baccin gafalallo shine mutumin da ya gafala da dukkan abin da Allah ke so ya gafala da dukkan abin da annabin Allah ya zo ya kira zuwa gare shi ya gafala ya zama kurin shi son zuciyarsa da son ransa da taswila da abin da shaydan ya zayyana masa shi yake bi ya shiga wani bacci mai zurfi a cikin gafala to ubangiji ka farkar da mu daga irin wannan bacci na gafalallo duk wanda aka kira zuwa ga alheri duk wanda aka kira zuwa ga tafarkin Allah yace ba haka ba ya nusar ya ni girman kai yace a a to yana daga cikin wanda suke cikin baccin gafalallo Allah ubangiji ka farkar da shi ka dumu ka nuna mana gaskiya ka nuna mana gaskiya ka nuna mana gaskiya ya Allah ka ba mu ikon binta ubangiji Allah ka tabbata mu akan tabarkinka da tabarkin manzonka da ahli baitin gidan manzonka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam muna fata waɗannan abubuwa daga wannan rana a aikace zamu ga canji a cikin al'amuran mu bi haƙƙi Muhammadin wa ali Muhammad
Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da karshe ya ce da mu wa qul i'malu fa sayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah maganar da yake faɗa kenan, ku yi aiki. Saboda haka duk wani surutai, duk wani kace nace mu bar shi a gefe, yanzu lokaci ne na mu tashi mu aiki, komai a aikaci, mu yi komai a aikaci. I'malu, a sadda sannu Allah zai ga aikin naku, manzonsa zai ga aikin da za ku tashi kuna yi. Mu'minun, malamai sun ce Imamu Zaman ajallahu ta'ala farajahu yana nan yana kallon ayyukan bayi, yana kallon ayyukan mu'minai, to shi ma yana kallon ayyukan da muke yi, shine Imamul Hujja. Saboda haka mu tashi yan uwa, mu bar gafala, mu fita daga cikin duk wani abu. Wannan rana sunanta ranar yafiya da ranar yin afwa, mu yi wa junan mu afwa. Allah Ubangiji ka taimaka mana bi haƙƙi Muhammadin wa ali Muhammad.